manyan mata kun zama tushe mata, manyan mata kun zama tushe mata, ku ne farko ku ne ƙarshe mata, ku ne farko kuma ku ne ƙarshe mata, a cikin saudiya kun girmama kun wuce kushe mata, kun zama haske zancen ku ake koyaushe mata, ga gangata dan mulki na zo tashe isa gombe faɗa mini sautin manyan mata sama koyo manyan mata saudiya manyan mata sama sama aha a'a na dokata ku taka rawar ku ta manyan mata saudiya ce ku sha sha'ani tun da kun yorata mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata, Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun na dokata ku taka rawar ku ta manyan mata saudiya ce a ku sha sha'ani tun da kun yorata sama assalamu alaikum sallama ta zan sa farko wa alaika salamu sai ku amsa kunne ku miko da garin sauti na dan gare ni na wuce bako tambura na dauko saudiya na leko mata, zan waƙe manyan matan saudiya sun yorata mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata, Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun na koya gashi ya wuce dan na gada ikon Allah ne fata saniya ta yi ganda na lura makaho shi ya san kimar sanda magana sai suda sanyi na randa dan mulki na manyan mata ne saudiya ga gangata doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata, Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun yorata. kuce mai kushe ya zai da zanen zaba a fahimta ta dai dan daɗi ake shan sabowa kowa da gwaninsa in yara suna son bobo kai cika na ɗebo ba na yin lambo sana'ata na yarda na yi wa manyan mata sama a'a kan kuma ba abin da ba za na iya ba a kuta da mutu a gidan mutuwa nan ake da kagun ba a raba ta waje masu hasada ba su ba za su iya ba tilas su guje ai raban kowa na tare da shi haka ne a gida da waje kuna da Allah Mata, kuna da Allah mata, ai ba wata illa mata, ai ba wata illa ga azumi ga sallah ga azumi ga sallah umara haji kun walla umara haji kun walla mata, to kuma in wahala ba wata matsala kuna da Allah mata manyan mata sama kai manyan mata manyan mata manyan mata mata rawa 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 mata mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata, Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun yorata. Maman Abdul yaya ta sami farar aniya Maman Abdul yaya ta sami farar aniya Hajiya Aisha a wajen hidima ba kya gajiya a kina wani gida a kina wa karan kaɗa miya Yaya ta ce ke na furta Hajiya Aisha tafiyar mata la haula tabbas kika sha a cikin Saudiya yadda kika dama aka sha a gani a bari don ko maƙiya wahala suka sha Hajiya Aisha Hajiya Aisha Hajiya Aisha giwar mata Hajiya Aisha ƴar umma sai na Saudiya ban manta ba ƴar umma sai na Saudiya ban manta ba ke ce ƙarama ke ce babba ba wai ne ba a gani na kin kwanta kai ba dan ba na zo Saudiya ko ban hau jirgi ba Allah in zo ni selfie in koma ba asara ba ƴar umma amana ƴar umma amana hasina amana hajiya hasina amana ba zan manta da zaidan maman ayin ba ba zan manta da zaidan maman ayin ba a kafin Allah kin yi tozo ba wai ne ba maƙiya sun daɗe suna jefa ba su samu ba
shawa ta gidan nono muje warke kike daidai kogun kowa hajiya sha'awa muje hadari sama baki da haushin kowa a cikin manyan mata da akwai ke tilas na furta hajiya sha'awa hajiya sha'awa hajiya sha'awa ta gidan nono hajiya sha'awa hadar maman abdurrahman ga baitinki hadar maman abdurrahman ga baitinki maman aisha maman fatima na gaida ki maman aisha maman fatima na gaida ki a kina a sau manyan mata hajar zo ta so kai sai na farta ki ko da makiya ba sa so Allah shi ne ya daga ki ki wankan ki da soso hajiya hajar hajiya hajar hajiya hajar rijiyar lemo hajiya hajar Maryam darling Maryam darling Maryam darling Maryam darling babbar yarinya ta so Maryam darling ta su gwana mai kawa ba kya kula sabgar yawa Maryam darling san kowa yau kin zama kwalwaluwa an ta safi ga Khadija jijiwa an ta safi ga Khadija jijiwa manyan matan Saudiya san ba na jin kowa aminan juna ne ku ya zan ware ku ga amarya ta ango kuma ta kiɗanta ta ɗan taka ga amarya ta ango kuma ta kiɗanta ta ɗan taka na san kowa ya gane ta koda kuwa ne fuska na san kowa ya gane ta koda kuwa ne fuska hajiya murja ke mata muryar Alhaji Musa maka hajiya murja ke mata muryar Alhaji Musa maka Allah shi ne ya daga miki daraja ga shikin ɗaukaka hajiya murja tunikin yi gaba magauta sun san hakan hajiya murja hajiya murja hajiya murja ke mata hajiya murja a bazan manta da Salma maman Salma ba a bazan manta da Salma maman Salma ba a cikin manyan matan Saudi ban ware ba maman ajiyayye da Khalifa kina nan sama kin daga tuta tunda kin rike Allah nan tunda kin masa nisa Salma yaya kenan makiya na duba ko ina na gaba sanan addu'a ta yaye kai tasiri kenan hajiya Salma maman Salma ta fushi kenan a Nafisa goran dutse giwa kin zo an ratse a Nafisa goran dutse giwa kin zo an ratse tafiyar ki da bankin watse igiyar ruwa mai sa sarse na bakin babba saba jaji Nafisa a ta goran dutse hajiya Nafisa mara makusa da falla yau ya yarda sama ta sa hajjar kayya kin zama mai fasa taro ina kike hajjar kayya gamji ba kya tsoro maman Anisa gayya ga baiti na rewa a manyan matan Saudi ke kika zama toro rikayya baki da ƙoro albashiri ce moro nan zo Saudi ya ci moro ki ban zamzam ba faro hajiya ai mana ta fage jinjina hajiya ai mana ta fage jinjina maman nasa da sandin da mu an san ki da dangana bangon sukari irin mu marayu duk mun jingina kin sha ta bara da la haula makiya sun razana tarkon da suke miki bai aiki ko da kuwa sun tana hajiya ai mana hajiya ai mana hajiya ai mana hajiya ai mana mabaruka godiya nake mabaruka godiya nake hajiya mabaruka godiya nake igiyar amana na hannuna na rike maman Safiya da Abuya matar tasi maman Abdurrahmanu matar tasi kai fadira ce ki a Saudi kina da lasisi masu yi miki hasa da barsu masu da kosisi hajiya mabaruka hajiya mabaruka hajiya mabaruka hajiya mabaruka hajiya Fatima Zara maman Sadiq hajiya Fatima Zara maman Sadiq maman Ali da Rahama maman Sadiq karshen cika ciki baiti daki na zo na yi miki ba wani shamaki hajiya Fatima Zara manyan mata akwai ki ga baituka na girma sautin dan mulki Aisha Manubiya ta so kira nake Aisha Manubiya ta so ina kike sautin manyan mata gashi nan bugu nake Aisha Manubiya kai taka rawar ki Manubiya lamari nake Allah ya tsaya kin wuce sharrin duniya addu'a iyaye sun biya Manubiya ƙaryar makiya su sa
Hajiya Maryam ga gangunan kigiwar mata. Manyan mata, manyan mata, manyan mata, ha'a manyan mata. Mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata. Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun yi rata. Mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata. Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun yi rata. Mun doka ta, ku taka rawar ku ta manyan mata. Saudiya ce, ku sha sha'ani tun da kun yi Ibrahim rata. dan mulki ne na manyan mata. Mix is Zamanga.